gaban ka na ci dan waken 800 wannan yarinyar mai na kula na ci na 600 sannan wannan mai dankalin ta zo na ci na 400. $5 in ba dan hakan ba da yanzu zance na ya zama tabbas duk fafutukar da nake yi na bashi ai ya zama tilas ni ba ga dako ba ni ba ga turarwa ba ba dan ciki ba ni da yanzu biloniya ne in ba dan ciki ba da yanzu na fi karfin dangote. Safa in kashe 500 da rana in kashe 500 da daddare 3,500 ciki ya fi karfin ayar ga yanayin da muke a ciki ci da sha sai kayi da kyar ciki jakar kowa ciki tankin kowa ciki litar kowa shi bai san maneji ba gwari bai san ba shi ba wallahi ni ya sa ni gaba ba ma ni ba har kowa tun daga yara har manya matan aure da zawarawa matan ƙauye da na cikin gari 'yan mata. Badan ciki bada yanzu dan Jamaica biloniya ne badan ciki bada yanzu ka fi karfin dan gwate. Ya Allah ka huwa ce mana Allah sauki kawo mana mafi karfin ci da sha kullum a ciki mu jefa noma dan ciki wanda banki ne sai an dan masa ajiya ne mahadi mai dogon zamani ciki bai kyala kowa ba ba ruwansa da matsayinka ko kai dan gidan wane ne ciki a bashi a huta a samu sauki. Badan ciki bada yanzu dan Jamaica biloniya ne badan ciki bada yanzu ka fi karfin dan gwate. In badan ciki bada yanzu dan Jamaica biloniya ne in badan ciki bada yanzu na wucewa dan gwate. Badan ciki bada yanzu dan Jamaica biloniya ne badan ciki